ko da kuɗi ko furi. Ja gaba kai za mu Masu canza kuɗin garba ai ba za ku ga mun faɗuwa. ko da kuɗi ko furi. Ja gaba. Gaskiya ne ya ce ko da kuɗi ko furi ja gaba shi za ku yi. Kun yi ja gaban ai ga abin da ja gaban nan ya haifar mana. To al'umman Najeriya ma'ana ƙasata ina mai ba mu shawara baki ɗaya, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Zaben shekara ta 2027 idan mun yi hankali, mun yi tunani, mun sa ilimi, mun sa lura, to mu rantaɓa wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ƙuri'a domin ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Muna kyautata zaton zai kawo mana gyara fiye da yanzu. Idan kuma kunne bai ji ba, to jiki bai tsira ba, sai mu je mu ƙara zaɓen ja gaba ya ƙara jan mu a 80, don in ya ƙara karɓa wallahi Allah ba a 80 zai jan ba, a 180 zai jan. Wannan shawara ce kyauta ga mu 'yan Najeriya. Shekara ta 2027 ina ƙara tunatar da mu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jirgin fitan talakawa. Idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ni da ban zaɓi jagawa ba, don haka Allah bai ɗora min wahalarsa ba. Za mu yi ta addu'a Allah ya seta mana ƙasarmu don alfarmar Sayyidi Sadati. Duk wanda ya zalunce mu wallahi ban yafe ba. Shekara ta 2027 Kwankwaso da yadda Allah kai ne shugaban ƙasar Najeriya. Allah Ubangiji ya sa mu dace.